بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، ولا عدوان إلا على الظالمين. باياك السلام عليكم wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka ga title ɗin wannan bidiyo da wannan takaitaccen gajeren saƙo da nake son zan miƙa zuwa ga wani bawan Allah daga cikin 'yan wahabiya wanda suke kiran kansu wai da ahlus sunna, wai kanwar ƙarya. Ya fito ya yi ta waɗansu maganganu da habaici da gugar zana akan abin da ya shafe ni da sauransu, da kuma cin mutuncin malamanmu na Allah, da kafirta su, da mushirkantar da su, da bid'antar da su, kamar da yadda aka sani dama su wahabiyawa masu talla ne, jakadun shaidan ne da suke yada shirkantar da al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda su abinda suka ga za su yi wa manzan Allah da irin godiya da za su yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da alkhairin da ya zo musu da shi na musulunci, shine suka ga su ci gaba da kafirta al'ummansa wanda suke ciki, suka rungumi annabin, su fitar da su, su kore su daga jikin annabi, su kore wa annabi mutane daga cikin musulunci. Amma in ba haka ba, mutanen da suke da cewa kuna so za ku yi yada musulunci a ƙasar Hausa kaf da kuka zo kuka samu, da ku da malamanku da iyayenku da suka gabace ku, gaba ɗaya wannan ƙasar za ku samu kun samu malaman ɗariƙa su suka yada musulunci a gurin. Iyayenku da kakanninku duk bayi ne na malaman ɗariƙa, wanda hannun malaman ɗariƙa suka karɓi addini da sauransu. To idan da gaske kuke yi addinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine manufanku, so kuke a yada addini na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, duniya ta fahimce ku, da me ya kamata ku yi? Sai ku tashi ga garuruwan nan da ba a kai musulunci ba suna can, wanda su ko musuluncin ba su yadda da shi ba, na farko ku shigo da su cikin musuluncin, ba wai wanda suke cikin musuluncin dan bakar hassada da gabar bautan shehunanku da ganin cewa shehunanku su ne annabawanku, ku kore wa annabi jama'a. Don wanda duk bai yadda da shehunanku ba ku kore shi daga musulunci, sai in ya yadda identity ɗin musuluncin mutum a gurinku shine yadda da Ibn Taymiyyah ko ɗan Abdul Wahhabi. Amma ba haka ba, ina Anambra ga ta can, ina Abekuta, ina Enugu, ina Niger Delta, ina Port Harcourt, duk waɗannan garuruwan ba ku ga ku je ku kai musuluncin ku yaɗa sunnar a can ba, ku gano sai waɗanda suke cikin musuluncin su ne za ku yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ku nemi ku jawo asararsu a cikin musulunci saboda rashin imani, ku yi wa mutane sagegeduwa, ku zo kuna ta cewa mutane sunna. Wannan tsinanniyar sunnar wahabiyanci, muna tambaya, ba sunnar wahabiyanci ba, ku ba mu sunnar annabi guda ɗaya da kuka kawo. Kun damu mutane sunnar wahabiyanci. Ina sunna ɗaya ta annabi, ba ta wahabiya ba, sunna ɗaya ta manzan Allah, ta annabi muke magana, ba sunnar wahabiyanci ba da kuka kawo, wanda kuka amfani mutane da shi. Sai ƙarya, kullun yadda'i waslan bi laila wa laila la tuqirru lahu bi zaka. Kawai kowa dai kawai waka a baki, sai faɗan sunna a baki, amma a aiki babu. Ina sunnar da zai zamana baku da wani abu? Mu dai ba mu san komai da kuka kawo ba, banda kafirtawa, mushirkantarwa, bid'antarwa, zagin mutane da ayyara su. Badda wannan ba mu san abin da kuka kawo ba. Babban uwa uba kuma cikin sunnar da wahabiya kuka kawo shine yanka mutane da dasa ba mai. Idan wannan sunnan kuke nufi kun kawo mutane, na mun yadda kun kawo sabuwar sunna, amma dai sunnar manzan Allah tabbatacciya mai tsarki kwaya ɗaya babu, sunna da wahabiya kuka kawo kwaya ɗaya, dallin dal. In akwai a gaya mana sunna ɗaya, ba na biyu wallahi, don ka ceci kanka. To kawai aka turo min wani sabon yankan rake
daga cikin wahabiyan, wani sabon yankan rake baro kawai ya tara shi gemun ma ana yi a haɓa shi gemun nasa a makogara yake. Na rasa wani irin musiba ne. Wani sabon yankan rake da ƙiƙi, ka fito baka san me kake yi ba, kawai kana magana wai ku ba a da wani abu sai dai a ce ku gyaran larabci. To gyaran larabci ka iya mana, wani ne ya ce kar ka iya larabcin, ka iya mana. Ibnu Taymiyyah haka ya faɗa, yake cewa yaren larabci yana daga cikin addinin musulunci, kuma duk wanda zai yi kira ga alkur'ani da sunnar manzo Allah doye ila larabci, domin Ibn Taymiyyah ya ce wala yufhamani illa bihi, ba a fahimta alkur'ani da sunna sai da larabci. To an maka gyaran larabci ka fusata mana ka iya. Makwabtanmu ba su iya karatu da tsarki ba, ka zo kaga makwabtana ba su iya karatu da tsarki ba. Mu ba ma daga cikin wanda muke jifan al'umman manzo Allah watan kawai mu jefe su da jahilci haka kawai. Kuma ka zo ka ga me muke yi da makwabtan, a'a muna karatun ba ma yi, haka kawai ka zauna ka ci tuwo ka zo kana ma mutane ƙarya. To abin da ya jawo yi wannan maganan ba wani abu bane, duk musiban nan da ake ciki na wata yarinya da ta fito ta taba malamin su, wai fada da muka yi muka ce an zalunci yarinyan nan, shi kenan da su sun so a yi shiru su ci karansu ba babbaka, daga wanda zai taso ya ce zai kashe ta, sai wanda zai taso ya kafirta ta, sai wanda zai taso ya yi kaza. Saboda Allah, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kamata mu fahimci wannan abu. Daga wanda zai fito yanzu anan zan danna muku wani, za ku ga irin sunnan da suka koya wa yaransu idan an taba malaman su, za ku ga sunnan yanzu anan. To wannan musiba da yawa take. To amma sakon da nake so zan baka a takaice shine, ko kuma barin danna shi, in na danna shi tukunna kun ji shi, to sannan insha Allah tabaraka wa ta'ala sai in sa masa kuma sakon da nake so zan bashi. Yan uwa saurare shi ku ji abin da yake faɗa. Da za a ɗauko asalin da'awa, abin da na fahimta shine yanzu ta kare wa 'yan bid'a, ba su da hajar da za su yi talla. Sun san cewa tuntun ahlus sunna sun wuce su wajen karatun Bukhari, Muslim, tafsirin alqur'ani da littattafan fiqh an musu nisa. To wannan hasada ta sa yanzu suka koma takalo fada dan su shagalar da matasan ahlus sunna, ya zama an koma zagin malamai ko aibata malamai. Amma in wannan abun fadan ne za a dauko a cikin malaman ku, ai ba za ku kai labari ba, sai ya zama to an daina karatu. To ba za a daina karatu ba, wannan ita ce hasada ku. Za mu yi ta karatu ku kuma kuna bibiyar karatun mu, kuna gano kurakuran mu ɗaiɗai ku. Ku manta da alherin, kan ku bayyana, Allah zai yada alherin ko da ku ku yada ba. Ya fito yana aibata malaman sunna sarransa, dama yaron ya saba yin wannan. Na sha ganin clips ɗinsa, kawai shi ba shi da aiki irin kawai ya ɗauko malami ya ce ya ci gyaransa a larabci, ya ci gyaransa a kaza. Ba za ka taɓa jin ya ce ya ci gyaran malami a Qur'ani ko hadisi ba, amma zai ce shi dai ya ci gyara a larabci, ya ci gyara a larabci. Na tabbatar kai ka san wannan, a 'yan uwanka da makotanka da abokananka akwai waɗanda bihin ba su sani a larabci ba, kuma kai ma koya kai kila, kuma har yanzu kai ma baka gwarance a larabcin ba. Haka ba larabci ake so ka koya mutane ba, ka tsaya su fahimci addini tukunna ta hanyar ka. Amma ka zo ka zagi wannan malami, ka ci mutuncin wannan malami, ka aibata wannan saboda malamin sunna ne. Wallahi alazim muna da malamin dariƙar da to yan uwa kun ji me ya faɗa. Alhamdulillah ni kusan yan uwana kaf dukkan mu gidanmu alhamdulillah, idan an ce mutumin da ya tashi a gidan masu kuɗi zai ce ya tashi ya gaji kuɗi, mutumin da ya tashi a gidan sarauta zai ce ya tashi ya gaji sarauta. Alhamdulillah ni a gidan almajirta na tashi, don haka gado na da ni da yan uwana shine harkan almajirta, karatu, ina zaka je karatu, ina ka dawo karatu. Alhamdulillah. Don haka baka bukatan ka kawo wannan cewan a cikin yan uwana, na farko kenan. Sannan na biyu, cewan ba larabci ake son a koya wa mutane ba, wannan ya gwada cewan mai wannan magana na farko ma daƙiƙi ne, jahili ne number one, daƙiƙi. Kuma muna faɗan wannan ta yi wa wanda duk za ta yi wa ciwo. Duk wanda ya fito ya ce zai raba alƙur'ani da sunnar annabi da larabci, to jaki ne. Daga ranan an kwace lasisin sa na da'awa, sai dai ka bar da'awa, sai dai ka bar da'awa. Yau da alƙur'anin nan da yaren Chinese ko da yaren Indiyanci aka saukar da shi, na zo zan maka larabci, sai ka ce min ba wannan kake bukata ba larabci kake so ba, alƙur'ani kake so in koya maka. Amma alƙur'ani
inna anzalnahu qur'anan arabiyyan, Allah yana gaya maka haka, kana cewa kuma a bar larabci da yaren Hausa, to zan koya maka alqur'anin? Tabbatar in kana son ka gane muhimmancin larabci, je za ka yi sallah ka fara tsayawa dukkan godiya ya tabbata ga Allah wanda yake shine mamallakin ranar kiyama da sauransu, ka karanta Fatiha da Hausa, ka gani sallar ka ta yi ko bata yi ba. Sallar ka bata yi ba sai ka karanta da larabci. To larabcin da kana bukatan sa a mazaunin ka na musulmi, duk motsin da zaka yi kuma kuku ya daukar larabci a mazaunin yaran fararen fata, la ba haka bane. Wanda da ya iya daga ran da ka zamanto musulmi, to ka zamanto larabci yaran ka ne, in ma bai fi yaran ka na uwa ba. Haka ya kamata ka dauke shi. To ku daina wai dan an yi gyara ku dauka wai ganganci ne sa ke muku gyara, ba haka bane. Abinda muke faɗa mu ba ma kuskuren larabci, muna yi mana. Ba ma yi, muna yi, amma maganar da ake kuskure wani iri. Akwai kuskuren wanda ya iya, akwai kuskuren wanda bai iya ba. Kuma ma kana magana akan baron wancan yaron baro na Kaduna, magana ce bai iya karatun ba, ballantana ya fassara daidai. Saboda Allah, mutumin da bai ja baki daidai ba ya za iya fassara daidai? Makaho ta ya za iya jagoranci masu ido? Saboda Allah da Annabi. To amma sada ta ci shi kun je yana maganar larabci ƙarya kake, kuma kai ma daga jin mustawarka ana turo min shi sai na ga waɗansu abubuwansa guda biyu sai na saurara, sai na auna ka min awwalika ila akhirika. Dan haka abin da nake gaya maka, kai wa kanka karatun ta nutsu, sabon yankan rake ne kai, rikicin da kake so ka ballo baka santa ba. Duk gaɗin rasakka da taurin kanka a garin kanan akwai wanda muka tankwara su akan malaman ɗariƙa, kuma tsoron su kake ji, inuwar su ma baka yi zuwa kusa da ita, amma mun tankwara su. Haka malaman izala akwai wanda muka tankwara. Ka ba a hankali, in za ka yi yadda da'awarka ka yi yadda da'awanka. Sannan cewan batun, ina daɗa maimaita yan uwa, suna ta sharri, ana zagin malaman sunna, ana zagi, da na ce mi kawo mun gurin da na zage su, da na ce musu me, kai yanzu fa anan za ku ji yanda yake kafarta malamai na, mushrikantar da su, bokaye ne, yan bugun ƙasa ne, in kaga boka daga cikin su ne, in kaga wanda ya ce kaza daga cikin su ne. To bambancin mu da ku shine kullum kukan kasa ganewa, a cikin mutane akwai hashu wanda suke hashuwin gari. Idan na zo yau na ɗauki wani wawa daga cikin wawayen wahabiya na hukunta wahabiya da shi, ni a guri na ban yi riba ba. Wani kawai a bakin titi sai in ɗauka sai in ce kaza, ni ban yi. Amma abin da nake so, littafi, ɗauko littafi, karanta littafi, ka ce min ga littafin ɗariƙa wanda na yadda da shi, karanta min, ko ka nuna wani bijimin malami da ya kai shi kansa ya zama littafi a ɗariƙa. Misali ka nuna kamar Shehu Tsaro Usman Bauchi, ko ka nuna Sheikh Shari Ibrahim Sale, ko ka nuna wani babban malami daga cikin malaman ɗariƙa magabata wanda suka gabata, ka ce min sun ce kaza. To wannan ka gaba min hujja ɗariƙa. Amma dan ka nuna wani baro a bakin titi sai me wannan ai ba shi yake hukunta ɗariƙa ba. Ba ɗariƙa ba ta da littattafai. Mu idan mun tashi ku lura, duk maganar da muke cewa muke Ibn Taymiyyah Ibn Abdul Wahhab ya ce, kuma ba yanda za ka yi dutsiyarka ka goge wannan illar da muka lankaya maka, muka ratayo ta jikin waɗancan gumakan naka, suna nan a tare da kai. To abin da za ku lura kenan. Da haka shi wannan bawan Allah da yake ta wannan maganin, ina baka shawara, kai wa kanka karatun ta nutsu, ka duba yan uwanka yanda muka rufe bakinsu, muka ɗinke makogaransu da ruwan hujjoji, suka yi shiru tsit. In sun fito za su yi abu, hatta yan uwansu kunya suke ji, kullun kira suke ba mu, ku yi hakuri, kiran mu suke suna ba mu, saboda sun san ba su annin maganan bane. To kai baka kai in tsaya in bata lokaci ina yin magana akan ka ba. Amma abin da yasa yanda naga yan uwa damuwar su ga abin, wannan ya turo na ce to ba laifi, zan tura maka sako. Karatun da kace za ka yi, in dai kai ɗa ne, Allah ubangiji ya sa karka fasa kai, ba sharaɗi ba ne sai mun fito maka raddi. Akwai yara sa'anninka billahi lazi da waɗanda in sun zo jan bakin da baka so, daga nan za su rike jan bakin, ko motsi ba za ka iya yi ba. Kuma malaman ga da kake cewa an zaga, wannan babu shakka sunna dai kan. Na farko ma ni in ana magana Ibn Taymiyyah, ni wannan shine itikadi na farko, ba batun ka ce min wai malaman sunna sun kawo sunna ba, tabbatar mun ma da musuluncin Ibn Taymiyyah ma tukunna. Musuluncin sa ma tukunna ni ina kokwantansa wallahi. Da duk kuma wanda yake da aqida irin ta Ibn Taymiyyah, to musuluncin sa akwai abun kokwanto, akwai kashin makato akai, saboda aqidar da Ibn Taymiyyah yake kai mummuna aqida ce. Daga cikin wanda suka yi shaida akan aqidar sa, bima fi Albani,
Albani ya tattaɓi gurare da dama akan abubuwan da Ibn Taymiyyah ya furta wanda suke masu hatsarin gaske na aƙida. To kai mutumin da ana kallon aƙidar ka kamar daidai take da mai bautan Lata da Uzza, kai ne zaka zo ka ce kana wani gyaran aƙida, ko zaka kawo mai sunna, wata sunnar? Kuma baku da wani sunna, baku da komai, ku sai an taɓa malamanku da suka yi shekara da shekaru suna ɗana malaman mutane, suna kafirta su. Faɗi malaminka ɗaya, duk wanda ka ga dama daga cikin malaminka faɗa ƙwaya ɗaya, sai mun ɗauko maka zagin da yi wa malaman wasu. To shi malamin kan ɗan gidan uban waye da zai zagi wani, shi ba za a zage shi ba? Ko shi waye malaman na wasu kaskantattun bayi? Ku tsaya kuna ta ɗaga murya an taɓa malaman sunna, an taɓa su. Ku zagi malaman kowa, kun zagi daidai. Yanzu shi a cikin maganan nan da yi duk maganganun da kai ka zagi malaman kowa, sai an taba ka ta wata sunnar wahabiyanci, tsinanniyar wahabiyanci da kuke kiranta da sunna. Ku nuna wa mutane sunnar annabi dai, ba sunnan dan Abdul Wahabi ba. Ku nuna wa mutane sunnar annabi, mutane kan za su yadda su bi ku, amma ba sunnar wahabiyanci ba. Yanzu ba bari ku ji irin abubuwan da yake faɗa. Duk malamai da ya zaga yayi komai shi a gurinsa ya ci bilis. Shi wannan ba zagin malamai na yayi ba, a'a ni ne in na fito na yi magana akan malamai, akan malamansu shikenan na zagi malaman sunna. Wannan wani irin zalunci ne, ku ji ba? Tijjani na gaya muku ana yace Annabi Muhammad sai da ya halara guda 5 a karatun tafsiri ya faɗa. Suna da awar ma su kansu alloli ne ba. Akwai wanda ya kalla aboki na yake gaya masa cewa dan cikin garin da ya zauna ya dan baro cikin gari, mun yi makotaka da shi, yana nan a raye, yana nan yanzu a raye, shi wanda ya gaya wannan abokin sai ya kalle shi gaba da gaba ya ce masa ka daina wannan azumin na Litinin da Alhamis, mun daina karba, ai mu muke karba. Yace wahala kawai kake. Yace sai nace kamar ya da ita Allah ne yake santa, saboda sunna din nan ita ce musu. To dan Allah yanzu a nan Kano idan za mu irga masu taba kasa daga ina suke? Ala astahayi a zamanan yake taba wa mata kasar. Haka ne kun yadda da Allah ka taba ganin boka ahlus sunna? Ai daga zarar da zaka taba kasa ka tashi daga sunna. Da Allah ku je ku yi kiyasi, ka taba ganin boka? Malam Jafar zai taba maka kasa? Dr. Sani zai taba kasa? To dan Allah yanzu a nan Kano idan za mu irga masu taba kasa daga ina suke? Wani dan kasa ne, wani ma dan kasa ne, wani na can kwanar dan kasa ne, wani ma shurinsa yana nan a sauro, yana zama nan yake taba wa mata kasar. Kar ku taba mu ni to nan silili mi muku yawma tubla sara'ir fama lahu min quwwatin wala nasir. Wallahi kar ku sake ku bar gasa yanda take cikin gashinta, amma in kuka taba mu wallahi za mu je mu zakulo sunan manyan bokaye na zaure fardan ɗaya bayan ɗaya, mu zo mu ce wannan babban malamin da kuke gani shirin baci bane, mutumin banza ne, boka ne, mushriki ne. To yawa ma ya koya musu kasar shine mazancan. Ku bi mu bashi, in suka taba mu za mu yi karatun filla in ba tsoro ba, dan Allah ku kara taba mu, wallahi sai mun zo mun yi karatun filla waiwa ma ya koya kasar. Shi sa ba za su kaunace mu ba za su so mu ba za kuma su iya tarayya da mu ba, saboda kullum muna cewa wannan shirka su daina. Kai wannan karatun fa kai ku kiyaye mu. Yawwa kun ji me ya faɗa ko? To yanzu dan Allah, yanzu wannan yana da bakin da zai fito ya ce an taɓa malaminsa? Wannan yanzu yana da baki da zai fito ya ce wasu sun taɓa malamansa? Tsakani da Allah ba. Tsakani da Allah. Sannan kuma kana cewa an taɓa ku fito, to in baka fito kai karatu ba Allah ya tsine maka albarka, ka fito kai. A nan ne za ka gane da malamanmu da malamanka waye tatattun mushrikai. Littafin da kake cewa za ka ɗauko kitabut tauhidi wanda a cikinsa banda ta'addanci da koyar da kafirta al'umman annabi ka ɗauko, a ciki za mu ɗora yatsa ka mu nuna maka bakin da in an maka tafsilinsa daga ranar baka kuma karantawa ba. Ka fito za ka sha mamaki, za mu yi kantafaifeliya da wannan gumakan malaman naka
dattijan banza da tsohon harrana da tsohon najadu ka ɗauko, Allah ya tsine maka in ka fasa ɗaukowa, ka fito ka yi. In dai kai ɗan halak ne, fito ka yi, fito ka yi, ka sha mamaki, ka sha mamaki. Malamai kuwa masu raina annabi, gashi bari mu baka samfur ga al'uqudud durriya. Shirka bari mu baka samfur. Idan mun karanta maka shirkar abu ɗaya muke so ka yi mana, koma cikin littattafan malamanka, ɗauki kitabut tauhidi ɗin ka fassara mana abin da za mu yi maka daga cikin kitabut tauhidi. Ɗauka ka fassara daga cikin kitabut tauhidi. Ku ɗauko wasu malaman banza, dattijan banza da wani tsohon harrana da wani tsohon wani bawabi ku kawo mutane ku ce wai su ne malamai. Ana so ku sada mutane da annabi, kuna haɗa su da wasu gumakan malamanku. To idan gaskiya ne abinda mu muke faɗa, wannan shi da yake wannan magana, in bai da littafin al'uqudud durriya ya ɗauko gata. Al'uqudud durriyan nan mun san duk yanda muka kai. Abdulwahabi ya faɗi wannan a cikin littattafansa, shi ɗan Abdulwahabi ya faɗi wannan a cikin littattafansa ba guri ɗaya ba guri biyu ba. Menene hukuncin mutanen da suka zo suka zauna suna kallon, saboda girmama malamai ku da kaza da yanda kuke yi, ta kai wa malami zai mutu a samu sama da mata 60,000, mata 60,000 su zauna su dinga mai kiss suna sumbantan bakinsa. Me ya kai wannan illa? A cikin littattafanku kuka rubuta, kuma malamanku sun gani ba su fito sun yi sharhi ba. Ibnu Taymiya ya mutu aka samu mata kusan 60,000 suka zauna suka yi mai kiss, gashi a shafi na 296 gashi. Wa hadara jam'un ilal qal'a, mutane da dama suka je prison din da Ibn Taymiya ya mutu. Fa uzina lahum bid-dukhuli, aka yi musu izini da su shigo. Wajalasa jama'atun qabla al-ghusl, wasu mutane suka zauna kafin a wanke gawansa. Wa qara'ul qur'ana wa tabarraku bi ru'yatihi wa taqbilihi, suka yi ta karatun alqur'ani, suka yi neman albarka da kallon Ibn Taymiya da ya mai kiss, sannan suka juya suka tafi. Wasu mutane daga mata su ma suka zo suka aikata irin haka, suka aikata karanta alqur'ani da kallonsa da ya mai kiss. A nan in ka je ƙasa gashi ya ce wa hadara nisa'un kasirun bi haisu wurizna bi 15,000, mata da suka zo sai da aka ƙididdige sun kai kusan mutum 15,000. To a can gaba kuma maza ne, afuwan ɗazu nake cewa 60, ya ce fahurzu bi 60,000 wa aksar ila 200,000. Mutanen da suka zo ko 60,000 ko 200,000 suka zo. Bayan sun zo, abin ban mamaki da abin takaici, an gama wannan. Wa shariba jama'atu lilma allazi fadula min guslihi, wasu daga cikin mutane suka dauki ruwan wankan gawan Ibn Taymiya suka shanye. Jaki ne kai kana da wannan a littafin ka kake zargin wasu da shirka? Je ka tambayi dan Abdul Wahhabi, tambaye shi me hukuncin wannan. Tambayi dan Abdul Wahhabi. In akwai katin din mushrikai to ga mushrikai, waɗannan su ne mushrikai. Waɗannan su ne mushrikai, kaji ɗaya. To bayan wannan, idan ma kana musu, bari ku ga yanzu yan uwa, su a gurinsu dukkansu sun yi ittifaki cewan ka zo ka ce Allah ya maka dan annabi wannan abin shirka ne, haka suka tafi. Allah ya maka dan annabi shirka ne, haka suke tafiya. To tambayar anan gashi suna faɗa suna cewa bi azmi taqiyyid-dini ahmad tuttaqa surufu zamanin bil fawadihi mur'ibu wa fil jadbi nastasqil ghamama bi wajhihi fa nusbihu fi rawdin kanadihi mukhsibi. Da Ibn Taymiya suke neman tsari ga dukkan bala'o'in zamani, da Ibn Taymiya suke neman shayarwar ruwa. Yau ce ma wannan mai surutun da gemu a makogaro, zaka nemi annabi, zaka nemi albarkan annabi, Allah ya maka ruwa saboda annabi. Buɗan bakinsa zai ce maka mushriki ne, amma ga gunkinsu Ibn Taymiya, ga gunkinsu Ibn Taymiya. Da haka yaro, in baka san karatu ba, koma dai gidanka. Shirka da mushrikanci yana cikin gidanka, koma kai karatu a can. Yawwa, koma kai karatu. Manyan mushrikai su ne malamanka. Sannan kuma masu cewa ana raina annabi, an raina annabi sallallahu alaihi wasallam. To bari ku ji raina annabi, bari ku ji raina annabi. Ga raina annabi sallallahu alaihi wasallam nan karara. Ga raina annabi sallallahu alaihi wasallam anan ma kun ga yanda suke kawo waɗansu abubuwa, suke kiran Ibn Taymiya shi zai yaye musu damuwa.
ibn taymiya ya wahidad dunyal ladhi bi ulumihi yamtazu fil islam kullu muwahhidi ya dare da shubuhati an mutaraddidin ya ibn taymiya mai koran shubha ga wanda yake taraddudi ya kashifal gumma ya ibn taymiya mai yaya damuwa da bakin ciki an mustanjidi ga wanda ya nemi ya kawo mai doki ya hamilal abai ya kashifal gumma an mustanjidi gashi yana fada ya hamilal abai an mustansirin ya mai dauke nauye ga wanda ya nemi taimakonsa ya dafi alfaqati an mustarfidi ya mai tura talauci ibnu taymiya ne mai ture muku talauci ina kuka kai Allah to tambayi dan Abdul Wahhab ya baka hukuncin wannan daga nan zaka ga yayi wa ibnu taymiya da makin F cewa ibnu taymiya babban mushriki ne ka shirka a gidanka madaratta da irin harcen ku tunda ku kace wannan abin shirka ne aka kuma samu a littattafanku an kama ku kuna gaya wa malamanku waye babban mushriki ku ne banyan mushrikai. Sannan mutumin da yake wannan abin duk abin mamaki yan uwa ku ji masu cewa ana raina annabi ya wuce annabi ya faɗi magana ka dubi maganar annabi ka ce annabi ba zan yi ba tunda shehi na wane ne annabi ba zan yi ba akwai wanda ya kai haka. Manzo Allah ya faɗi magana ya ce idan an yi wa mutum rasuwa kar ka fito kana keta tufafinka kana dukan jikinka kana maganganu na shirme na sirimbahana annabi ya hana ya ce laisa minna mallaɗamal hududa wa shakkal jiyuba wa da'a bi da'awal jahiliya ba haka annabi ya faɗa ba duk wanda aka yi mai rasuwa ya fito yana cewa yana dukan jikinsa yana kyakketa tufafinsa yana wasu maganganu na shirme manzo Allah ya ce laisa minna baya tare da mu haka annabi ya faɗa. Annabi ya hana a yi maka rasuwa ka fito kana kikketa tufafi amma bari ku ji abin mamaki tambaɗaɗɗu la'anannun bayi suka juyar wa annabi suka ce ba za mu yi ba tunda ibnu taymiya ne ya mutu suka ce wa annabi ka ce karmi amma tunda ibnu taymiya ne ya mutu to wannan magana ta kamun ajiye ta sai dai ta yi aiki akan wani ba ibnu taymiya ba haka suka gaya wa annabi karara gashi karara to kai ne zaka fito kana cewa mutane kana koyar da sunnar me kake koyarwa gashi yana cewa lisiwahu tashqiqul juyubi wa inna ma shaqqul juyubi alaihi mimma yalzamu lisiwahu wa wani ibnu taymiya ne tashqiqul juyubi aka hana a kyakketa tufafi in mutum ya mutu annabi da yace karka daki jikinka karka keta tufafi suka ce sai dai wa wani ibnu taymiya badda shi amma shi ibnu taymiya wa inna ma shaqqul juyubi alaihi kekketa tufafin mu dan ibnu taymiya ya mutu annabi baka isa ka hana mu ba mimma yalzamu yana daga cikin abin da dole sai mun yi. Yanzu wanda yake da wannan a littafinsa wai shine yake fitowa wai zai yi wa mutane wai batun tauhidin me ka musulunta tukunna dai a irin harcenka ka musulun dan tunda wannan mutum dai ya fito annabi ya ce ai abu ka ce wa annabi ba za ka yi ba saboda ibnu taymiya ne wannan ya tabbata ibnu taymiya gaba yake da annabi Muhammad a wajenka. Ya ka dauko Jawahirul Ma'ani ka dade ba ka dauko ka zo ka yi karatu ka sha mamaki billahi allazi la ilaha illa huwa. Mutanen da a littafin su karara aka kama ibnu taymiya ka ce insha Allah so 70 ana cewa zai yi abu ka ce insha Allah yace bazan ce insha Allah ba wannan ma tukunna musulmi ne annabi Muhammadu Allah yana gaya mai karka yi abu sai ka ce insha Allah amma ga wani nan katan harrana kawai ana ce mai ce insha Allah so 70 yana cewa bazan ce insha Allah ba daga ƙarshe yace zan sa Allah yayi dole ko Allah baya so sai Allah yayi me yi wa Allah dole a littafin sa kai kake da bakin magana a littafin ku kusa Allah yayi dole ya kai ku raina annabi bai san kaza ba annabi bai san gaibu ba annabi bai san me ake ciki ba amma ku kalli malamin ku ce ya san me zai faru gaba ya san abin da yake cikin zuciyan almajiransa lalatattun bayi duk wannan a littafin ku a rubuce. To amma dai na san shi wannan sabon yankan raken baro bai ma san waɗannan abubuwan ba ƙura ce maza ne bisa kanka ka ba a hankali ka ci gaba da ɗan neman tuwanka kawai kana ɗan karantar da ɗan abubuwan da aka kitabu tauhidinka na ɗan Abdul Wahabi ɗan kafirtawanka sama kana ɗan samun abin da zaka ci a baka na tuwanka ka tashi kai tafiyarka. Nemi yunwa ce kawai take damun ka nemi abincinka yunwa ce take damun ka ka ɗan nemi abincinka ka tashi kai gaba amma kwal ɗinka ka shigo wannan dagan zaka raina kanka wallahi
san ba sau'in maganan ka bane mu, ka kiyaye ka san da suwa za ka yi magana. Kuma mu ba mu daga cikin wanda in ka zo kai mana shirme za mu zo mu lallaba shehunanka, bulale su za mu yi, dukan tsiya za mu yi wa Ibn Taymiyyah wallahi, ta yadda sai ka ɗora hannu akai kana kuka, ka kuma fitowa in kuma jin ka kayi wata magana ka sha mamaki. Kai dai baka kai ba, dan ko atishawa ne a gaban ka zaka faɗi, amma zaka ga yadda mu gauraye da Ibn Taymiyyah. Sannan kana maganan cewa shehunanmu ana ba su muƙamin annabawa, to koma ka ji nan ma ga masu muƙamin annabawa, gashi ka koma shafi na 374 a irin nawa, gashi suna faɗa huwa fi rutbatin nabiyyin fa'alam haka za akhbaran nabiyyu tuhami. Huwa shi Ibn Taymiyyah fi rutbatin nabiyyin daidai yake da dukkan annabawa, la ilaha illallah. Huwa shi Ibn Taymiyyah fi rutbatin nabiyyin daidai yake da dukkan annabawa, annaba Adamu, Nuhu, har a zo kan ul azumi gaba ɗaya ɗin nan, in ka zo wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa bin Maryama, duka waɗannan ulul azumin to ka haɗe su Ibn Taymiyyah daidai yake da su, fi rutbatin nabiyyin, haka kuka rubuta. Fa'alam ka sani haka za akhbaran nabiyyu tuhami, haka annabi ya bamu labari Ibn Taymiyyah daidai yake sa'an su ne. To yanzu kai da kake da wannan a littafin ka, kai ne zaka fito, kai ba wabi, kai ne zaka fito kana gaya wa mutane magana. Dan kun ga ana cewa ana wai malaman sunna an an zagi malaman sunnan naka, yi abin da zaka yi, an zage su. In wannan ne zagi, mu karanto mu ce ba su daidai ba, shine zagi, an yi ku yi abin da za ku yi. Kuma duk wani ba wani magana ma da cewa wani wai kai kamun, duk wanda ya taba shi mai murkushe wuyan sheyinsa kawai shi, ko sunansa Ibn Taymiyyah ko sunansa dan Abdul Wahhabi, kuma yan uwa ku ji mutanen da hatta akan Ibn Taymiyyah sun halatta wa kansu yin zina da fasikai akan Ibn Taymiyyah sun halatta wa yin kansu, haka suka rubuta gashi, akan Ibn Taymiyyah sun halatta wa kansu yin zina da fasikanci da komai akan Ibn Taymiyyah. Ranar mutuwar Ibn Taymiyyah gashi haka suka rubuta, maza da mata suka cakudi, suka ce mata su fito tsirara, su fito da nonuwansu, haka suka gaya wa mata a rubuce gashi. Sai in maulidin annabi ne, saboda annabi kuke gaba da shi, kuke fushi da annabi, da abin da za a ce na manzo Allah ne sai kun jefar. Ana haduwa maza da mata, ana kaza, amma ranar mutuwar Ibn Taymiyyah suka ce kowa ta fito, malam ba mayafi, ta fito ta bayyana nonuwan ta, gashi a rubuce. Kuma littafin kar ma ku ce wani kaza da ta'aliki gashi, ta'aliqat din Sheikh Muhammad Hamid al-Faqi gashi, babban malamin su na Madina, wani shehin wahabiyawa ne, garnakakin ba wahabi, ta'alikinsa, amma a jikin baitukan bai ce komai ba. A fito ranar mutuwar Ibn Taymiyyah mata su fito tsirara su bayyana nonuwa, wannan duk ba laifi bane, wanda ya tsole maka ido ranar maulidin annabi. To ka bar annabi addinin sa mana, dole ne sai kai musulunci, ka koma addinin taimiyyanci, musulunci na manzo Allah ne. Zo kuna ta damun mutane Sheikhul Islam, mutumin da ya zamanto ana kokarin ma ya zamanto muslimun ne milal muslimina fa. Ya ma musuluncin sa ma ya inganta tukunna, musuluncin Ibn Taymiyyah wallahi ya inganta wallahi. Sam babun aqida Ibn Taymiyyah ya faɗi zero ne, da shi da mai bautar Lata da Uzza ɗaya suke wallahi. Kallon da Allah ya Ibn Taymiyyah yake yi wa Allah, wallahi kallon da Abu Jahl yake wa Lata da Uzza ne. A babun aqida zero ne, fanko ne Ibn Taymiyyah, bai san komai ba. Kuma in Allah ya dubi Ibn Taymiyyah da adalcinsa ba da rahama ba, wallahi Ibn Taymiyyah wuta zai tafi. Wannan kuma sai dai Allah ya ji ga dama ya ji kansa da rahamarsa, wannan kuma Allah mai iya yin haka ne, Allah ya mai haka. Amma dai a babun aqida Ibn Taymiyyah zero ne, aqidarsa ba aqida ce miƙaƙƙiya ba, karkatacciyar aqida ce. Duk wanda yake bautan Allah a salan da yanda Ibn Taymiyyah ya siffanta mai Allah, wallahi bautan gunki yake yi. Ya fito Allah yana hawa kan bayan sauro, Allah wasu yana hawa kan, in ya hau kan siddi zaka ji shi yana kikiu akan siddi. Haka fa Ibn Taymiyyah yake sifanta Allah yana tashi daga nan ya tashi ya koma can,
Allah yana dariya, yana da fiƙoƙi, Allah yana da iyaka, Allah yana da iyaka. Sannan kuna zuwa kuna cewa mutane suna cewa komai Allah, babban mai cewa kowa Allah Ibn Taymiyyah, tunda shi yake da aqidar hawadisa la awwala laha. Fassara aqidar hawadisa la awwala laha duk tsiyarka ka je ka dawo shine komai Allah ne. Domin Allah shine bai da farko bai da ƙarshe tabaraka wa ta'ala. To daga ran da ka zo ka mai da wani halitta ka ce bai da farko, ko ka ki ko ka so lazumin maganarka sunan wannan halittar Allah a gurinka. Ibn Taymiyyah kuma wannan ita ce aqidarsa hawadisa la awwala laha. To wani Ibn Taymiyyah ma bai ishe ni kallo ba, dan Abdul Wahhab bai ishe ni kallo ba, ka dabbo min wasu malaman ka na nan Najeriya kallo sun ishe ni, akwai wani wanda ya ishe ni in sa sha ido. Kuna zagin malaman sunna, kuna zagin malaman sunna. A ina zagin malaman wahabiyanci dai, amma malaman sunna ni ba na zagin malamin kowa. Kuma ko malaman kan da kake cewa ina zagi, sai dai ku ce ana faɗa muku gaskiyar da ba kwa so. Baka isa in dai zagi ne, baka isa baka ce gashi ka kawo na kama sunan malamin ka na kunduma mai ashar. Ƙarya kake yi. Ana tayatawa na ce na fi Albani ilimi, na ce na fi to na fi shi sai me? Na fi shi, ko shi ma Allah ne ilminsa bai da iyaka a wajen ku. Na fi shi sai me? Da ina cewa ma Albani, akan Albanin Zaria nake magana, suka je suka murda maganan suka ce akan Albani Bature, to na mayar Albani Baturen wanda zai mutu ya mutu, ku taso shi daga kabari in kun isa ya zo ya kare kansa. Na mayar in ga wani inda abin da za ka yi a mazauninka na bawahibi ya yi. Zo gumakan malaman ku kawai, dodanninku ku taba malaman kowa, yanzu an taba ku malaman sunna, malaman kowa ta dora hannu akai, malaman sunna mutanen banza kawai, mutanen da ana bukatan musuluncin su ma ya inganta tukunna. Ku nema musu gafaran Allah kawai a shige gurin. Gashi maganar da muke yan uwa mu karanta, ma kuntu ahsibu anna yawma wafatihi yabdul masunu wa tuhtakul astaru. Ma kuntu ban kasance ahsibu ina zaton anna yawma wafatihi ranar mutuwan Ibn Taymiyyah yabdul masunu, abinda aka ɓoye shi, matan da suke cikin gida da aka ɓoye su za su fito, kuma in sun fito abinda suka ɓoye na tsiraici ya bayyana. Wato takul astaru malam, a keta sutura da Allah ya sa wa mata ta rufe jikinta, suka ce a keta mata su fito zigidir. Gashi wato takul astaru a littafinka har kana da ɗan ta ido kai ba wahabi. Bikirun nisa'i, 'yan mata malam, minas suturi sun fito daga cikin suturarsu, duk suturar da Allah ya musu sun fito da shi sun watsar, sawakilan suna ɗaga murya suna ihu kamar wanda 'yansu ya mutu. Wa minal khuduri, ga mata budurwaye daga cikin zubkarsu sun fito. Annuhadu al-abkaru, 'yan mata masu tsayayyin nono, gashi annuhadul abkaru ranar mutuwar Ibn Taymiyyah matan da suka fito kenan. Annuhadul abkaru wan nisa, mata amsalul jaradi, kai ka ce fari ne. Lahum alat tabuti minhu tahafutun wadwaru, sun zo malan kan gawan Ibn Taymiyyah, akwatin gawan sannan suna kewaye ta, suna ta ihu, suna kewaye gawan Ibn Taymiyyah suna ihu. To ko ma shafin da muka karanta a can, mata sama da 15,000 suka yi mai kis, maza sama da 60,000 zuwa 200,000 suka yi mai kis. Faka annahu ya sufa nahalin nawahu hayyan wa maitan lin nufusi matsaru. Ibn Taymiyyah da yanda yake da rayuwarsa da mutuwarsa, mata ne kawai suke kewaye da shi suna bin sa ta ko ta ina. To yanzu dan Allah in banda ba wahabi ana kau da kai, ana kawar muku da kai akan irin waɗannan abubuwan. In an zo ana ya kamata a haɗa kai a yi kaza, kuna ganin kamar lallabin ku ake yi. Ka yi kaɗan in baka fito ka ce za ka yi abin da ka yi ba, ka ce kuma a ji wani ya ƙara magana. An yi magana, Ibn Taymiyyah an ruguje shi, tabbatar mana da musuluncinsa. Dan Abdul Wahhab mun make shi, malaman ka kuwa na nan ƙasan ba ma maganan su, ko kallon su ba ma yi waɗannan tarukucan, ko kallon su ba ma yi, ya zagi malaman sunna, an zagaye abin da za ka yi. Ina kuna in kun faɗa ne ku ga kama na ce muku ni ban zaga ba, to na zagayi abin da za ka yi sai me? Na zaga, kawo zagin, kawo. Mahaukatan banza, mahaukatan gofi kawai, wanda ba ku san me kuke yi ba. Mutumin da kun kai shi, duk wanda suka gan shi wai aljanna sai in ya so Ibn Taymiyyah. Duk dan wuta in ka gan shi a wuta Ibn Taymiyyah yake, haka suka rubuta gashi. In dai ka ga mutum
a aljanna to ya so ibnu taymiya ne. In ka ga mutum a wuta ya ƙi ibnu taymiya ne fa hubbuhu ni'matun faza sa'idu biha wa bughuduhu niqmatun biha shaqi wusima, gashi haka suka rubuta. Kuma duk abin da kuke zargin mutane mushrikai shirka wannan abin 100% yana cikin littattafan ku. Wai duk abin da ya jawo wannan bala'in, kawai wannan bala'i wai musifa akan magana mutum ɗaya. Ya fito wata yarinya ta yi magana a kansa, wani fito mun ce abin da aka yi yarinyar ba a yi daidai ba, tafi wannan malamin gaskiya, shi ke nan ta ƙumu duniya wala ta ƙud. To mun faɗa ta fi shi gaskiya, ku yi abin da za ku yi, ta fi shi gaskiya, kuma malamin ku cin mutuncin mata yayi, an faɗa cin mutuncin mata yi. Kuna ta magana ka zo kana nan masu bautan mushrikai kaza da sauransu. To in shirka ne gashi nan a cikin littafin ku. Kuma magana yanzu duk maganar da ake dan Allah yan uwa, bari ku ga wani abun mamaki. Mu kaddara wannan abin da wannan bawan Allah yake faɗa daidai ne. Bari fa ku ga irin sunnar da suka koya wa ɗaliban su gurin kare malaman su. Akan an taɓa wani malami, bari ku ga irin sunnar. Saboda kawai an taɓa wani malami, bari ku ga irin sunnar da suka koya musu. Abun mamaki gashi. Kina zagin malamin kina aibata shi ba da mai malam yana magana da matan aure na sunna darajar manzon Allah yake musu gyara domin su gane akan irin kukaruwi ke mai gindi wanda za ta tsala kasa yar duniya don kutumar ubanki Allah ki da miki albarka. Kuma ki sani kina cewa wai kin tarkin kwana ba ta bacci, Allah hada ki to bacci ta kwana 35 Allah ki da miki albarka. Ki ta bacci haka ubangi Allah ne ta ki kariya yar gidan kawo kina wace mata kike ma don gurin ubanki Allah hada ki to don kutumar ubanki Allah ki da miki albarka ya gurin uba. Kuma kina cewa malamai darajar manzon Allah ba sai mota ta kai ta akan titi ga wuce ma ba za ta miki ba yar gurin uba shekiya Allah mai da ke jaka don kutumar ubanki Allah hada ki musiba don gurin ubanki. Mun ji da ku amma da mu ci gaba da magana da sabo da barka ya sata yawa. To yanzu saboda Allah wannan fa shine fa wai an taba malamin su, kun ji irin sunnar. Wannan fa ɗalibin sunna kenan. Yanzu irin wannan sunna kuke kiran mu shiga? To in an ce zagi, wannan shine zagi a wajen mu. Amma ba in zo in yi magana da akan malamin ka, in bude littafi in karanta dan son zuciya ka ce wai na zagi malamin ka, dan bakin hassada ka ce na zagi malamin ka, na zage shi na ce me? Gashi zagi dai kun ji, ga kuma irin ɗaliban waɗanda suke koya musu. Kuma da gaske kake yi, ai ga karatu nan muna yi a shafin sarki zaki mai suna Ibn Taymiyyah annabin yan izala. Ko ma can ka je ka Ibn Taymiyyah a mizani, ko ma can ka ɗauki ko halka ɗaya ka warware, ɗauki ko halka ɗaya ka sa ta a masallacinka ka gwada mana kai gidirifin malami ne ka warware in ka isa. Ɗauka halka ɗaya ka bi gadon bayan karatun daki ka ce ƙarya nake yi. A'udhu billahi. To don haka kuma batun daga kawai mutum yayi magana, ba magana akan malaman ku, an taba ku daga mai zagi sai mai cewa an taba malamin sa zai yi kisa, sai mai cewa an taba malamin sa zai yi kisa, ku ji ba. Ina kira zuwa ga yaran da suke rashin mutunci a social media da TikTok, su sani yadda suke jin zafin kai da wauta. Ranar da Allah muna da yara da suke zafin kai da wauta, duk wanda muka tura muka ce su bugai, wallahi sai sun bugai. Ka ko waɗanda na nan da in ran mutum muka ce su ɗauko sai sun ɗauko. In ya kamata su san wannan. So da ita wannan da ce wannan da ire-irenta da suke wannan rashin tarbiyyar, muna tura musu sako. Dukkan wanda zai yi magana akan social media irin wannan to ya san me yake faɗa. In ba haka ba, in ka zo kai mana wauta, to muna da wawayen da za mu tura maka sama da kai, ba maganin aya ko hadisi, mataki za su ɗaukan maka irin matakin da kai na wauta. Wannan rashin tarbiyya ne da rashin mutunci da ita wannan yarinyar ta ainihin wato. To abin da zai biyo baya ta da yan uwa yana kunji ba, daga wanda zai fito ya ta ashare da kunduma ashar da magana na batsa, sai wanda zai fito ya ce in an taɓa malaminsa zai yi kisa. Haka sunnar annabi ta koyar alayhi salatu wassalam, haka sunnar manzo Allah ta koyar. Kun ga ana kyale ku to malaman sunna
kuma a lokaci ɗaya kuna son mu ga girman malamanku, amma a lokaci ɗaya kuna ruguje malamanmu. Wani irin zalunci ne da wahabiya suke da shi. Ba wani dabba da zai fito ya yi mana wani abu mu kyale shi. Kuma kai da kake cewa wannan yaro da kake cewa zaka je kai karatu, tambayi sauran sa'anninka dai masu rawan kai, sun sha a fadar ba su sha ba, to kai ma ba za ka sha ba, ka ba a hankali. Ci gaba da dan neman hatsinka kawai, kana karantar da kitabun tauhidinka, kana neman hatsinka, ka je ka ci abincinka, ba wanda zai hana ka. Kai ma har lokacin da Saudiya za ta kalle ka ta bude ma account, ba mu da matsala da kai. Ka nemi, dama ku masallatan ku kamfani ne, je ka can ka bude kamfaninka, ka nemi abincinka. Amma kul ɗinka hawainiyar ka take yayi raman mu, wallahi kul ɗinka, wannan gargadi ne wallahi nake maka, Allah, hawainiyar ka take yayi raman. Idan in ba haka ba kuma, in kai dan halak ne, ka yadda ba zina aka yaka haife ka ba, da jini ka fito, ka yadda kana da iyaye, fito ka kuma magana ka ce za ka yi magana kan malaman dariƙa, ka sha mamakin da baka taba sha ba wallahi. Kuma in ka isa, ba wani danna ba, ɗauko littafi ka karanta, a nan a biya maka karatun da sai ka yi rawar ɗari. Kawai mahukatan mutane kawai ku tsaya kuna ganin ana kyale ku tawa mutane shirme. Allah ya kyauta, albarka annabi, Allah ya mana magani. Sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa bidaril azim, wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim, wa la udwana illa ala az-zalimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.